Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina wani Hajiya? Lafiya kalau Mahmud. Ina gajiya. Ya me jikin kuma? To alhamdulillah da sauki. Allah ya bata lafiya. Har yanzu bata farfado ba? To ta farfado amma dai kuma ta sake komawa bacci ne amma da sauki insha Allah. Allah ya yanke wahala. Amin amin. Ikon Allah. Kai. Allah kuma Allah la ajabun Allah ya yi miki wannan larura. Allah ya takaita wahala. Amin amin. Mahmud. Me haɗin Zakiya da wannan mutumin da ya bata guba? Me halakar su? Ta san shi ne? Gaskiya Hajiya ta san shi amma babu wata alaƙa tsakaninsu da ita. Kawai dai mijin ƙawarta ne kuma akwai wasu sirrika nashi da wasu abubuwa da yake aikatawa da ba daidai ba wanda ya san ta sani kuma yana zargin kada ta gaya wa mutane shine ya yi ƙoƙarin ya bata guba. Allah ku sai ya tona masa asiri. Insha Allah ba ta da hakkinsa. Ya cutar da ita? Salamu alaikum. Sannun ku ko? Ya mai jikin? Alhamdulillah. Allah ya ba su lafiya. Sannun ku ya mai jikin? A ina ganin insha Allah nan da awa 2 za ta tashi. Idan ta tashi sai a ɗan yi ƙoƙari a bata abincin ta ci. Masha Allah. To Allah ya sa. Amma likita dan Allah dan annabi wannan gubar da aka bata kana ganin cewa ba ta yi mata illa ba a jikinta? A'a, babu damuwa ai kun yi ƙoƙari tunda kun kawo ta akan lokaci. Kuma duba da maganin da muka bata, insha Allah za ta tashi. To Allah ya sa. Amin ya Allah. Kar ku damu. Malam Mahmud, idan babu damuwa na ganka mana. Definitely. Okay, bismillah. Okay, thank you. Mun gode ko Allah saka to ba. Ko dai wani abu ne yake faruwa suke boyewa. Wallahi Hajiya Allah shine ya sani. To, Allah dai shiga tsakanin nagari da mugu. Amin, amin ya rabbi anti. Amin. Allah ya sa dai guban nan babu wani mummunan illa da ya mata. To, daga dukkan alamu dai kaman bai illar sosai ba haka likita ya ce. Kuma ma ban bar asibitin ba sannan tabbatar ta farfado da sauki sosai. To, alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Ni dai babu abin da zan ce wa Zakiya sai dai godiya. Kuma Zakiya ta riga ta wanke duk laifuffukan da ta min a baya ta gurin kokarin ceton rayuwarka da ta yi. To anti, ni kaina gaskiya na yafe mata saboda ta yi namijin kokari sosai kuma ya kamata a yaba mata. Dan da ba dan ita ba da yanzu ina asibiti ko na ma mutu. Tabbas da ba wannan zancen ake yi ba. To, Allah ya ƙara mata sauƙi. Allah ba ta lafiya. Ni zan shiga daga cikin ɗan kwanta kaɗan. A'a, Siyama, muna hira kuma kice za ki shiga ciki ki kwanta? Kaina ne ke ɗan mun ciwo. Zan shiga in kwanta. To idan kin shiga ciki, ki sha magani kafin ki kwanta. Idan maganin bai yi ba sai mu tafi asibiti ko? To na gode ki gaida gida. To za su je. Mahmud,
ko dai Siyama kishi take. Anya kuwa anti, Siyama ba haka take ba sam. To, kaga dai ya kamata mu je mu duba Zakiya, har da ita Siyama. Don ba kai kaɗai Zakiya ta taimaka ba, har da ita ma ta taimake ta. Wannan gaskiya ne, zan yi magana da ita, amma na san Siyama ba za ta ce a'a ba. To shi kenan, ka sanar da ita don masa lokaci mu je mu dubo ta kar a sallame ta ba mu je ba mu ji kunya. Ba damuwa, insha Allah zan sanar da ita, sai dai akwai yiwuwar ita kanta Zakiyar nan da gobe za a iya sallama ta. To ka gani ai. To bari in tashi in tafi, don kaga yamma ta yi kan rana ya faɗi ina hanya. Sai dai kuma gashi ba mota a hannuna tana gareji. Mahamud kar ka damu, zan tashi in je in hau keke mai kafa 3. To mu je sai in taka miki ko? Ya Allah. Maganin mai zafi. Siyama. Na'am? Me ke damun ki haka? Ba komai. Haba Siyama. Ya zaki ce ba abin da yake damun ki ga damuwa ta bayyana karara akan fuskarki. Na shiga damuwa da naji dokta yayi yunkurin salwantar da kai duka saboda ni. Kuma idan har na tuna cewa a da wannan azzalumin zan aura a matsayin mijina sai in ji hankalina ya ƙara tashi. A tunanina ba kamata ya hankalinki ya tashi ba. Kwantawa hankalinki ya kamata yi, ki kuma gode wa Allah, ko in ce mu gode wa Allah da Allah ya kawo ƙarshen wannan asalimin. Kana ganin komai ya zo ƙarshe kenan? A insha Allah yana fa hannun hukuma yanzu. Allah ya sa, domin naga a baya ma ya shiga hannun kuma ya fito. Insha Allah wannan karin kotu za a miƙa shi kuma akwai ƙwararan hujjoji a hannu. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, ya kuma raba mu da mugun ji da mugun gani. Amin ya Allah. Yauwa, that reminds me, Antawa ta ce in sanar miki za ku je dubiyar Zakiya tare da ita. Dubiyar Zakiya kuma? Kana ganin ya dace in je? Kina ganin bai dace ki je ki duba ta ki mata jaje ba? Ni a ganina bani da wani haɗi da Zakiya. Sannan idan ka yi duba da abin da ta yi min a baya bai kamata in je ba. Siyama, Zakiyar da kika sani a baya ba ita bace yanzu, ta canja. Sannan abin da ya faru a baya ina ga ya kamata a yafe wa juna, a yafe mata. Please kake ce wani abu. Na riga na gaya wa anti cewa za ku je tare da ita. Ku so yake yanzu in gaya mata cewa ba za ki je ba, ta ga kaman kin fi ƙarfi na, ko ba zan gaya miki magana ki ji ba. Shikenan, to ba damuwa. Ko ke fa, Allah ya miki albarka Siyama. Alhamdulillah, ai jikin nata yayi kyau sosai. Ina ganin ma insha Allah zuwa anjima za mu iya sallamata. Masha Allah, mun gode sosai. Babu damuwa. Allah ya ƙara kiyaye gaba. Amin ya Allah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Na gode. Yawa. Allah ya da sa'a. Allah ya sani. Amin ya Allah. Alaikum salam. Hajiya Hauwa. Sannun ku da zuwa. Zo ki zauna ce ga waje. Zauna mana. Hajiya Hauwa.
Masha Allah. Ku ina wurin ku. Lafiya kalau. Ya gida. Lafiya kalau alhamdulillah. Na yi farin cikin ganin ki. Ya me jikin kuma? Jiki alhamdulillah. To Allah ya ƙara sauki. Ya mai jiki. Da sauki. Allah ƙara sauki. Amin. Sani da Zakiya. An tawa ina yi ne. Ke kuma shi kenan ke ma kin bata shiru abinki? Manya kenan. Zakiya, ashe tsautsayin da ya same ki kenan. Wallahi. To Allah ya baki lafiya. Allah ya sa zakkan jiki ne. Sannu kin ji? Sannu ku ya maganan jikin nata kuwa. Da kin gama ɗazu likitan yake cewa ai insha Allah nan da jimawa kaɗan zai sallame mu tafi gida. To alhamdulillah alhamdulillah. Allah ya bata lafiya. Sannun ku da kokari fa. Sannun ku yawa. Hajiya, ko dai wannan ita ce Amaryar Mahmud din? Ita ce Siyama ba? Shi yasa ai na ce to ta zo ta duba yar uwarta tunda yanzu an riga an zama ɗaya ai. Masha Allah. Sannu Siyama. Sannu Hajiya. Sannu ko? Gaskiya ne. Kai amma na ji daɗi. Allah bar zumunci kuma na ji daɗi wallahi. Sannu sannun ku. Amin ya Allah. Lafiya ko dai jikin naki ne? Ba jikin bane ummi. Kawai dai ina mamakin yadda Siyama ta iya tako kafafuwanta ta zo asibitin nan domin duba ni. Kuma ina da yakinin ta san duk abubuwan da na aikata mata. Anti Zakiya kenan. Ai dama ita duniya sauki ne da ita. Ke ce kawai kike daukar ta da zafi. Kuma a matsayina na karama wacce ban kai ki tunani ba, na sha faɗa miki cewa ki bi duniya a hankali. Haka ne ummi. Na gane gaskiya. Kuma ai na canza. Na gani kin sauya kuma ina fatan Allah ya dorar da ke a haka. Ummi, in dai har fata kike so ke min wanda zan ji daɗi, to ke min fata Allah ya juyo min da hankalin Mahmud ya mayar da ni ɗaki na. Insha Allah in dai hakan ya faru zan kuwa farin ciki. Allah Ubangiji ya tabbatar da abin ne fa alkhairi. Amin. Sannu. Ai ka shigo ina sallah ne. Dama na zargi haka tunda lokacin sallah ne lokacin da na shigo. To ya kabaro Siyama tana nan kalau ko? Siyama tana lafiya tana magaishe ki. Ina amsawa. To ya Zakiya kuma da nata jikin? Zakiya dai gaskiya tun lokacin da na je na duba ta ban sake komawa ba. Amma garin ya baka sake komawa ba. Kaga halin da take ciki. A sanadin ka fa ta kusa rasa rayuwanta. Haka ne anti. Amma gaskiya bana so in cika sintiri a wajenta ne saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, Siyama bana so a ranta ta ji wani abu. Dalili na biyu, ita kanta Zakiya bana so yawan sintirin da nake a wajenta ta yi tunanin ko wani abu zai iya sake dawowa tsakanina da ita. Da wannan dan wannan, amma hakan ya zo akan gaba. Dama maganan da nake so ka zo mai da kai kenan. Wace magana? Wani abin ne faru anti? Babu wani abu. Wani tunani dai nayi. Me zai hana inda Zakiya ta ceci rayuwarka, kai ma ka ceto ta daga halin da take ciki? Ceto kuma? Cikin wani irin hali Zakiya take ciki? Duk wanda ya san Zakiya a da kuma ya ganta a yanzu, to ya san Zakiya tana buƙatan taimako. Domin Zakiyan da na gani a ranar da na je duba ta,
ba ita bace Zakiyar da na sani a da. Mahmud, idan fa baka manta ba, kwanaki Zakiya da kanta ta zo har nan kuma ta nuna nadamarta a fili. Ni kaina Mahmud ban gamsu da ita a wancan lokacin ba, amma a yanzu Zakiya tana buƙatar taimakonka. Zakiya tana buƙatar ka a wannan lokacin fiye da kowane lokaci Mahmud. Anti, ban fa gane abin da yake nufi ba. Mahmud, ina nufin kai la'akari da sake auren Zakiya a karo na biyu. Na fahimci Zakiya tana matuƙar son ka, kuma kai ma kana son ta. Wannan auren kuma da kai, ai ya daidaita mata zama. Ka fa san ita mace tamkar ƙarfawa take, ba ta taɓa wasu tare da 'yar uwarta. To anti, amma ba ta ganin kamar yayi wuri. Yaushe na aure Siyama? Ko amarci ba ta gama ci ba, ko shekara ɗaya ba mu yi ba. Yanzu kuma a ce zan sake aure, kuma Zakiyan da kika sani na sani. In na shigo da Zakiya ba za ta taɓa bari mu zauna lafiya ba, saboda mugun kishinta da rashin fahimta. Na fi gamsu da Zakiya ta horo, kuma ta canja. Ni fa mace ce, inda ban gamsu da sauyawanta ba, ba zan sake cewa ka kuma aurenta ba a karo na biyu. Ina so ka gane, kai da Zakiya ba za ku taɓa iya rabuwa ba. Na fahimci ta shiga rayuwarmu, ba za mu iya cire ta ba Mahmud. Mahmud, ina so mu sake ba ta dama. Na san a wannan karan ba za ta yi wasa da damar ta ba insha Allah. To shikenan anti, na amince. To amma gaskiya anti, zan so mu ba wa Siyama dama ita ma ta amince. Wannan babu laifi, domin Siyama 'yar halakci. Amma ka fahimtar da ita muhimmancin auren Zakiya a yanzu. Amma ina so ka sani Mahmud, ba ka buƙatan izinin Siyama don za ka ƙara aure. Sanar da ita kawai nake so ka yi. Ina so ka rinka tunawa, kai fa namiji ne, dole matarka ta bi ka, domin a ƙarƙashin ikonka take. Shikenan anti, yadda kika ce haka za a yi. Allah ya albarka Mahmud, na gode. Lafiya kuwa? Me ke damun ka haka? Lafiya kalau, ba abin da ya faru. Kana tsorata ni, ka faɗa mai in wani abu ne ya sake faruwa. Akwai wata magana da nake so na yi da ke. Ina kuma fatan za ki fahimce ni kuma ki karɓi maganar ta. Ka faɗa min ko ma menene zan yi ƙoƙari na fahimce ka. Siyama, ya za ki ji idan na ce miki zan ƙara aure? Aure kuma yaya Mahmud? Me yasa za ka ƙara aure? Siyama, idan na ce zan tsaya in lissafa miki dalilan da suke sa namiji ya ƙara aure, to tabbas har gari zai waye ba zan iya gama lissafa miki su ba. Ban damu da dalilin sauran maza ba, naka dalilin kawai nake son ji. To amma me yasa ba za ki damu da sanin wace ce zan aura ba? Yaya Mahmud kenan. Ai na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Kamar yaya? Ba zai wuce Zakiya kake so ka ƙara aure ba. Idan kuma ita ce, gaskiya bana goyon baya. To ya aka kika sani? Na riga na gano take-takenku, kuma na lura da duk wani abubuwa da yake faruwa tsakaninku. Kuma na san yanzu ta riga da ta shawo kan Anta Hauwa, kuma ita ce final decision ɗinku. To, Siyama, gaskiya Zakiya tana buƙatar taimako. Tana buƙatar na taimake ta. Ban hana ka taimaka mata ba, amma me yasa za ka aure ta? Siyama, ai babu taimakon da zan yi wa Zakiya da ya wuce na aure ta. Ni me zai hana ka taimake ni? Me zai hana ka yi abin da nake bukata? Me kike bukata Siyama? Ka haƙura da auren Zakiya. Idan kuma ya kama dole sai ka yi aure, to ka auri wata ba ita ba. Amma me yasa? Saboda ba ta so na tun asari. Ka tuna ta san halin dokta, amma ta je har cikin gidanmu ta bada shaida mai kyau a kansa saboda in faɗa mummunan hali. Da wannan za ka haɗa ni kishi? Siyama,
wallahi ba haka Zakiya take ba. Yanzu ta shiryu. Ki dubi abin da ta yi min a kwanan nan, ko shi kawai ya isa ki zama convinced cewa Zakiya ta yi laushi kuma ta shiryu. Idan kuma ta yi hakan domin ta samu karbuwa ne kuma fa. Ka yi tunani mana, me yasa dare ɗaya Zakiya za ta gyaru? I'm sorry Siyama. Na riga na amsa wa Anta Hauwa zan ƙara aure. Ba zan iya fisan ɗanta in ce mata a'a ba. Oh, ita antin ce take so ka auri Zakiya? Me yasa za ta yi min haka? Me yasa ba za ta kalle ni ba? Ba haka bane Siyama. Ki haƙuri. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ki mana addu'a da fatan alkhairi kawai. Zakiya ya jikinki? Da sauki anta alhamdulillah. To Allah ya ƙara sauƙi. Jiya Muhammad yake ce min an sallame ku. Shine na ce to bari in maza in zo in duba ki. Wallahi mun gode sosai. Ya mutanen gida a wajen su Mahmud. Lafiya kalau alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ubangiji ya bar zumunci. Haba Hajiya. Ai babu komai. An riga an zama ɗaya. Dama na zo ne in yi dubiya kuma da wata muhimmiyar magana da ta kawo ni. A'a to, ai ba komai. Bari ba ku waje ko? A'a. Ai ba tashi zaki ba. Wurin ki nazo. Da ke nake so a zauna ai magana. Haka ne. Dama Hajiya akan maganan makoman auren Zakiya ne da Mahmud. Na zauna ne wani dan nazari. Me zai hana su dawo su ci gaba da zama? Su mai da auren su ci gaba da rayuwa a tare. Amma na ji daɗi matuka da wannan maganar da kika zo da ita Hajiya. Allah ubangiji ya tabbatar da alkhairi. To Zakiya, kin ji dai abin da Hajiya Hauwa ta ce. Ke yanzu me ra'ayinki akai? Umma, ani kowa ya san makomata akan Mahmud. Ba ni da abin da zan ce gare ki anti. Sai dai in ce na gode Allah saka da alkhairi kuma insha Allah ba zan ba mara kunya ba. To shi dai Mahmud mun riga mun yi magana da shi. Shi yasa na tattako in zo in samu Zakiya in ji ta bakinta. Za ta amince da ta koma gidan Mahmud su ci gaba da rayuwar aurensu? Wannan abu ya yi daɗi. Allah ubangiji ya shiga lamarin to. Allah ya kaɗa fitina. Allah ya kiyaye kuma na gaba. Na gode sosai. To alhamdulillah, alhamdulillah Allah ubangiji ya sanya alkhairi. Amin ya rabbi. Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninku. Allah ya tabbatar da alkhairi. Dama ina so Zakiya in ja miki kunne. Musamman da ya zama yanzu Mahmud yana da mata. Kin ga da keke ɗaya ne, yanzu kuma zaki je ki zama da 'yar uwarki. Dan Allah Zakiya, kar ki ba mara kunya, ki yi hakuri. Ku zauna lafiya. Babu rayuwar da tafi wanda yake son ka zauna zaman aure da shi. Kin ga Zakiya, ni na wuce gaba akan Mahmud ya rabu da ke. Kuma yanzu na zo na dawo ina nema ku koma ku yi zaman aure tare saboda yanzu na ga ɗabi'unki gabaki ɗaya kin canja Zakiya. Kuma ita kanta abokiyar zamanki wallahi ba ta da matsala, yarinya ce mai sauƙin kai. Insha Allah anti na yi miki alkawari zan dore a haka. Ba za ki taɓa samu na da matsala ba insha Allah. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin Hajiya, ai ni abin da nake gane musu da mugun da baka sani ba, gara wanda ka sani. Ku ci gaba da rayuwa da shi ku zauna lafiya. To Zakiya, tsakaina da ke babu wani dogon turanci, ni da ke karta san karci. To amma kafin mu koma zaman aure, ina da wasu sharaɗai guda biyu da nake so ki amince da su. Ba matsala insha Allah. Ka faɗi kuma menene insha Allah zan yi. Sharaɗi na farko, ya zama dole ki girmama Siyama tunda ita ce babba. Na amince. Babu komawa gidan rediyo a matsayin ma'aikaciya. Saboda me? Kin ganki ko? Ina jin ke kika ce
kowane sharaɗi na in faɗa za ki yabi. Haka ne. Amma wannan sharaɗin ya yi min tsauri ne. Shikenan, in baki shirya ba, babu damuwa. A'a, ba haka fa nake nufi ba. Ka yi haƙuri. Shikenan, na haƙura da aikin. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin ya Allah. Ni ban ji duriyar ummi ba. Tana ina ne? Ina ummi? Ka ji ka ko? Kawai ba ma taɓa yin magana da kai sai ka sako min maganar ummi a ciki. To ba sa nan. Sun tafi unguwa ita da Hajiya kuma insha Allah har ka tafi ba su dawo ba. Kai Zakiya. Me ka wannan abin? Kai zan tambaya me kawo kana. Ka tambaye ta, za ta gaya ma abin da ya kawo ni. Zakiya, ba na so in sake ganin wannan mutum a nan. Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake yi. Wacce amana. Baka isa ba. Zakiya, ba zan ce ya tafi ba. Domin watakila wajen su Hajiya ya zo. To amma yau ta zama rana ta ƙarshe da zai sake zuwa gidan nan. Don Allah kai haƙuri. Kai ma ka san kan ba daɗi. Ban san da me ya zo ba. Amma kuma menene yanzu nan zan je in buga mishi visa ya kama gaban shi. Better. I'll call you. Ba na ƙaunar ganin gayan nan. In fact, duk duniya babu wanda ba na ƙaunar gani kamar sa. Kai dai ba ka rabo da shirme Bello. To banda abinka me idan ka ga Mahmud a gidan nan? Ko dai ka manta mission ɗinmu ne? Shikenan. An gaya min ni baki da lafiya. Shi yasa na ce bari in zo dubiya. Sannan kuma in ji a ina muka kwana. Domin na ga kamar ba za ki iya wannan aikin ba. Me yasa ka ce haka? Zakiya. Saboda na ga kina shirin mutuwa da plan ɗina ne. Kina ta ƙoƙari ko kuma in ce idan gidan Mahmud zai miki mahalar koma. Ni gidana ba zai miki ba. Abu ne simple da ya kamata ce kin fahimta Zakiya. Sannan kuma ki bar batun Siyama. Ki tsaya masasanta. Ni na san yadda zan dawo da ita gidana. Yanzu kai a haukanka Bello. Kana tunanin ni zan dawo gidanka? Kuma ka haɗa ni da Siyama mu zauna mu biyu? Gashi kuma kina so ki koma gidan Mahmud. Ki je ki zauna da Siyama a matsayin matarsa. Mahmud daban, kai kuma daban. Zakiya, me Mahmud ɗin ya fi ni ne? Yanzu dai ka dakata ka ci. Kaga wannan zuwan da kaga Mahmud yayi gidan nan, to maganar komai muka yi da shi. Sannan ka gaggauta tashi ka fita ka bar gidan nan kafin su Hajiya su dawo. Sannan ina fatan ka ji gargadin da Mahmud yayi akan kada ka ya ƙara ganin ka a gidan nan. Dan ni matar wani ce nan da 'yan kwanaki. Allah Zakiya, kin ci abinci. Ai ya zama maka wajibi ka yi abin da na ce matuƙar kana son mafarkinka ya zama gaske. Siyama, ki yi haƙuri ki zauna da mijinki lafiya. Ki mai da komai ba komai ba. Labari ya zo min, Mahmud ya ce min kin ce ba za ki zauna gida ɗaya da kishiyarki ba.
To idan ma har wani abu kike tunanin zai faru, ni zan zame miki garkuwa a cikin gidan nan. Babu wani abin da zai faru. Ke dai kawai ki ci gaba da mamijinki biyayya da kuma fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya. To shikenan. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Siyama, ina kuma mai baki shawara. Ki kama mutuncin kanki, sannan ki rike kanki. Girma ne ya riga ya zo miki. A yanzu ke ce babba. Kar ki sake ki bari a rena ki. Kuma ke ma Siyama, kar ki sake ki shiga gonarta da har za ta kai ga tarina ki. Wannan girma ne ya same ki, babu yadda zaki. Allah ya bani ikon ɗauka. Amin. Kai ma Mahmud na dawo kanka. Yanzu wani girma ne ya sake hawa kanka. Dan Allah, dan Annabi Mahmud, ka yi ƙoƙarin kwatanta musu adalci. Ban ce za ka iya musu 100% ba, amma ka kwatanta. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Allah ya sa dawo wanda Zakiya ta yi cikin gidan nan ya zame mana alkhairi ga baki ɗayanmu. Amin anti, na gode kwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. to alhamdulillah dukan ku nan ba yarinya kuma ba wani dogon nasiha zan yi muku ba saboda already an riga an yi muku a gida kuma kowace a cikinku ta mallaki hankalin kanta. Sake tunatar muku da zan yi shine da Allah ita rayuwar duniya zo mu zauna ne zo mu saba, amma shi Allah da zuciya yake amfani. Mu gyara zuciyarmu, mu'amalanci juna don Allah, to Allah zai taimake mu. Idan akwai wani matsala da Allah, ni dai ba zan kwanta da kowace a cikinku ba a raina. Duk wanda ta ɓata min zan zauna mu yi magana da ita na nasiha mu gyara, saboda rayuwar duniya da rayuwar mu'amala gaba ɗaya zaman haƙuri ne da kuma fahimtar juna. Kafin mu kai wannan matsayin sanda muka fahimci juna, so mu ƙara haƙuri, mai addu'a kuma mai tolerating juna. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Zakiya, ya dai? Ba komai, ba komai. Look, what's wrong, Siyama? Aiki ya ja. Ba dai haka gama shiryawa. Wallahi kin san ba na son makara. In haka ni ka ce na gama a daidai kenan, ga breakfast ɗinka na gama. Masha Allah, thank you very much, sannu da kokari. Yawa. Amma kin yi wa ki saya ma magana? Oh sorry, bari mu tamba. Okay. Ya halaga ta nan ba. A'a. Baby, wai dama nan ka sako ka bar ni? Wallahi kin san kin cika laƙe-laƙe ne, ni kuma ina da appointment in the next 20 minutes, so I'm rushing.
It's fine. A'a, Zakiya ina kwana? Lafiya lau Siyama. Ko da yake ni ya kamata ma na fara gaishe ki. Ba damuwa cikin mu duk wanda ya fara gaida wani duk ɗaya ne. To shikenan. Mai breakfast. Siyama ina fatan dai kin gama shirya muna gama breakfast nan fita za mu yi ko? Ina za ku je? Kin san zan je office ita kuma tana da lectures so sai in drop in ɗinta a school. Oh. Mai hankali ba zai abin da nake yi ba. Mai hankali ba zai yi abin da nake yi ba. Ita duniya kyalkyali ne da adam banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Daina jin kanka wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba. Kukana ba zai share kukana. Hawayena ba zai share hawayena. Kukana ba zai share kukana. Kukana ba zai share kukana. Hawayena ba zai share hawayena. Kukana ba zai share kukana. That reminds me, ina da wata tsohuwan charger iPhone dina in your room, ba? Shall I get it for me? Okay. Tell me to come. Okay, get it for me. Thank you very much, dear. Siyama. Need another meeting in the next 10 minutes. So, if you're done and ready, let's go. Okay. Yanzu ne kai za ku fita ku bari a gidan nan? Haba Zakiya. Lectures ne fa da ita. In mana tana da lectures din nan, she's going nowhere tare da za ku zauna da ita. Ki yi hakuri. Tana yi lectures din za ta dawo. Shikenan tun da ka ce haka. Okay, so let's go. See you soon. Ada lafiya Allah ya tsare. Allah ya sa. Siyama sai kin dawo? Okay, bye-bye. Wannan wani irin naci ne Bello?
Ya ina matar aure zaka rinka kira na baji ba gani. Saboda ina so ki tabbatar da idan dai har baki cika alƙawari na ba, to ke ma ba za ki zauna lafiya ba. Yanzu da a ce Mahmud yana nan me kake tunanin zai faru? Ni me ruwana da wani Mahmud? Babu ruwana da shi. Kawai ki cika min alƙawari na. Kuma da fatan dai kin ga sakona. Domin na ga baki ma reply ba har yanzu. Na gani, kuma kai ma ka san ba za ka samu reply a wannan lokacin ba. Yanzu wani ci gaba aka samu na fitowar Siyama daga gidan Mahmud. Bello, daga yau sai kada ka ƙara daga waya ka ce za ka kira wayata. Ka ji na faɗa maka idan ba haka ba wallahi zan goge nan banka kuma na yi blocking ɗinka. Ka ji na faɗa maka. Lallai Zakiya, ni za ki kashe waya. Su ba magana. Kin ga Zakiya, don Allah ki shiga wannan maganar. Cewa yayi 30 minutes zai kawo mu gida. Sai da ce masa 40 minutes ne zai kawo mu gida. Sai ce idan har muka zo 40 minutes zai koya min driving. Muna zuwa muka ga 42 minutes. Wai ba zai koya min ba saboda an ƙara 2 minutes. Ni da shi wake da gaskiya. Wannan ai maganar ku ce. Waye zai shiga? Saboda ni ne wani shi yasa ke ganin matsalar mu ce? Waye isa ya shiga tsakaninku? Kinga, bari in shiga in dan watsa ruwa. Okay. Na kaman tana ta fushi. Don't mind her. Amma dai kin san cikin kika yi. 29 minutes dai. Let's go. Cheetah. You are a cheetah. Am I? Of course. Minti 29. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wai Zakiya me ki damun kenan kina wani tarbana ne? Ai kai ma ka san raina ne a baci. To me aka miki me bata miki rai? Haba yaya Mahmud, akan me raina ba zai baci ba. Ni kun banna a gida ni kadai? Kuna can kuna shakatawar ku? Kuma naga in ma shakatawar nan ce ai ni ya kamata ka dauka mu tafi yawan shakatawa saboda ni ce amarya ba ita ba. Haba Zakiya. Wa ya gaya miki yawan shakatawa muka fita? Gashi kuwa kun fita cikin fara'a kuma kun dawo cikin kyakyatawa? To so kike mu dawo muna gaba? Bana magana da ita bata kula ni bana kula ta? Amma ai ko ba ku dawo cikin fada ba, at least kwa dawo separately. Ka dawo daban ita ma ta dawo daban. Sai in tabbatar da cewa school ta je. Waye sani ma ko office din ta raka ka. Shi yasa ni ka hana ni zuwa. Zakiya ki daina wannan tunanin. Karshe dan ya samu galaba a kanki. Abin da ya sa muka dawo da Siyama tare yau shine na tashi daga office da wuri ita kuma ta gama lectures. Na biya na ɗauko matata na dawo da ita gida. To a gaskiya yaya Mahmud da Saki. Gaskiya ba zai yi ku dinga fita kuna bari na ni kadai a cikin gida ba. Na zama wata hostage kenan. To Hajiya. Ga mun me yake so a yi? Gaskiya ni kawai ka bar ni na koma aiki. A'a. Ba na son tashin hankali Zakiya. Kin san mun yi da ke cewa ba ki koma aiki ba. A lokacin na yadda saboda ban taba tunanin haka zan tsinci kaina a cikin gidanka ba ya Mahmud. Gaskiya idan dai har haka zan ci gaba da zama a cikin gidan nan to wallahi tallahi zan cutu ba zan iya ba. Ba ci gaba zaki da shi ba
ba kullum Siyama take da lectures ba, lokacin da ba ta da lectures za ta zauna ku zauna tare a gida mana. Ni fa ya Mahmud ka san me? Wallahi ba zan iya zaman banza ba. Ya zubillahi. Zaman auren shine zaman banza? To a hirɗinki zaman ibada kike yi. In kin san baki shirya ba, ki faɗa. Ba lallai ba dole. I'm coming right away. Okay. Okay, I'll call you back. Me zan gani? Why is the dining empty? Ni ma dai abin da na gani kenan. Ko lafiya? Bari na zo. Me ce? Zakiya. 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 Ya har yanzu baki mana breakfast ba, kin san zan fita office da wuri kuma Siyama ma ta je makaranta. Yau ma tare za ku fita? Tare za mu fita mana. Zan ajiye ta a school ni kuma na wuce office. Wallahi yaya wani irin ciwon kai ne yake damuna, wallahi da kyar na tashi na yi sallah. Subhanallahi, amma dai kin yi sallan ko? Ai. To Allah ya sauke. Bari za mu wuce kawai sai mu je restaurant mai take away. Ce dai lafiya lau. Wallahi she's not feeling good, so bata yi girki ba. To kai da baka son cin abincin waje ta ya kenan za ka yi? Sai mu je restaurant, larura ce ai. Sai mu take away a wani restaurant. Kaga, naga akwai sauran time. Ko zan shiga in haɗa mana breakfast? I have a meeting yanzu haka ana jira na office. Mu je kawai, it's fine. Wai anti Sakiya, ya na ji gidan kamar babu kwasi ke kadai, ina abokiyar zaman take? Ki ce kishiya kawai ummi, ba wani boye-boye. Kishiya? Anti Sakiya, abokiyar dai zama ai yafi daɗin ji. Kishiya sai ka ce wata abokiyar faɗa? Kinga, kishiya ai ko ƴar uwarki ce ciki ɗaya ka fito, kishiyar ki ce, ba a canja wa tuwo sunan da kishiya. Haka ne, amma dai ke kike gani, amma dai kuna zaman lafiya ko? Ina zo na lafiya, tunda ana na yarda ana cuta da. Cuta? Wace irin cuta kuma? Kullum fata da suke fita, ni kadai suke bari a cikin gidan nan. An maida ni saniyar ware a cikin gidana. Shi ya ce ya tafi aiki, ita ta ce ta tafi school. Anti Zakiya kinan ke biki me kika ce ba? Zai je office, ita kuma za ta je school. Dan ya rage mata hanya, ai babu laifi. Zaki fara ko? Zaki fara halin naki ko ummi? Wanne hali na kuma? A'a, halin ki mana na rashin goyon bayana. Yanzu kokari kike ki nuna min cewa abinda na faɗa miki suna aikata min daidai suke yi, ke ko kishin yar uwarki ba kiyi. Kin ga anti, dan Allah dan Annabi ki yi hakuri ku zauna lafiya, kar a zo a ce ba kya kyautawa. Dan Allah ki yi hakuri ku zauna lafiya. Assalamu alaikum. Ba kuwa muka yi ne haka? Wallahi anti siya musan da zuwa. Barka ummi, ya kike? Wallahi lafiya kalau. Masha Allah, to a gaishe su dukansu. Insha Allah da na kuma zan faɗa mata. Zakiya, baby ya ce min baki da lafiya, ya jiki? Jiki da sauki. Allah ya ƙara sauki. To, ummi ni zan shiga daga ciki. A fito lafiya. Anti ya haka? Menene? Naga kina ta wani shashare ta kina daure mata fuska, kuma na ji ta miki sanni biki nuna kin ji daɗin hakan ba. Sannan kuma dama baki da lafiya? Kin share ta kawai, lafiya ta kalau. Amma kuma na ji ta miki sannu?
Wani game kawai na buga da zu. Anti, Ke dakata ummi. Ba na son shi shige. Ki bar ganin matanan ta miki fara'a ta miki simi ta shige. Mage ce mai kwanciyar daukar rai. to anti Zakiya tunda biki kyale ni ba wa zaki kyale. Amma dai sai na ganta faran ki duba fa ki ga har tambaya ta tai Hajiya. Ai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ummi. Ummi. Ummi ya ishe ki haka. Bello? Bello lafiya kake kiran matar aure? Ni ma ai mijin aure ne. Kuma idan har abin da nake yi laifi ne, to a gurin ki na koya. Me yasa kake kira na? Haba Siyama. To ai wannan tambayar kin fi kowa sanin amsar ta. Ko baki ga message na bane ba kwanaki. Idan ma wani abu ka sha to ka dawo hankalinka. Ya kamata ka gane cewa yanzu ni matar aure ne, kuma sannan na zama haramiyarka. Kar ka ƙara kira na a waya. Dakata Siyama. Please ki dakata. Kar ki kashe wannan dan Allah. Ki tsaya ki saurare ni. Ki ci abin da zan faɗa miki. Wannan shirman naka kake so in tsaya in saurara? A'a. Alaikum assalam. Hajiya ummi manyan ƙasa. Wato duk inda aka ga Zakiya sai an ga ummi. Yaya Muhammad, wannan kirarin fa. To, ai kin yi da zabin more than this. Ki kuma shi kenan shuru tun da dai kawai dai sai kika daina zuwa. Ai ni ummi ba abin da za ki gaya min. Kin nuna min ba kya wannan da ni. Da yarki kawai kike yan nan. To, in ba haka ba, tun da Zakiya ta tafi ban sake ganin ki a gidan nan ba sai yau. Yaya Muhammad so kake ta mana dariya ko? Kuma fa haka ne. Muna da magauta 'yan sa ido. Shine dai nima abin da na gani. Khadija. Ai ko wallahi da na san dan shi kike zaune anan da tana na buga miki visa kin bar gidan nan. Kai? Yaya Muhammad ina yi ne? Lafiya kalau ya su Hajiya. Wallahi alhamdulillah Hajiya ma ta ce na gaida ka. Alhamdulillah. A'a. Ina kama kina kokarin tafiya. Wallahi ya Muhammad, daman kai nake jira ka shigo mu gaisa zan tafi. Allah sarki kanwata na gode kwarai da gaske. To tunda zaki tafi yanzu ga wannan. A'a ya Muhammad ka bar shi. Kudin mota kanwata. To ya Muhammad na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah. Ina wuce. Ki gaishe da Hajiya. Za ta ji. Anti Zakiya. Ni na tafi. To me sai ni ne ce man je ina gaishe ta. A gaida anta amarya in ta fito. To za ta ji mota. Barka da dawowa. Barka kai dai ya gida. Alhamdulillah. Ya kan naci kuma. Alhamdulillah. An ji sauki. Ina Siyama. Ta haura sama yanzu. Siyama ki tausaya min mana. Ki tausaya min mana Siyama. Wallahi duk abin da ya faru tsakanin da ke shirin Muhammad ne. Shi ya shirya komai domin ya ga ya shiga tsakanina da ke. Domin ya ga ya raba mu. Kuma gashi ya yi nasara. Ya raba ni da ke Siyama. Sannan Siyama duk mazan duniyan nan ki rasa wanda za ki aura sai Muhammad. Mutumin da ya shiga tsakanina da ke. Mutumin da ya raba ni da ke. Haba Siyama, a ce shi za ki aura? Wallahi, ba zan taɓa gafartawa wannan ɗin iskan Muhammad ɗin ba. Domin ya cutar da ni, kuma domin daren daɗewa
wallahi sai na ɗauki fansa a kansa. Oh my God, Bello, you never understand. Siyama me kike nufi da I will never understand? Faɗa min. Yanzu kai me kake so a yi? So nake ki gane cewa ni ne mafi dacewa da ki ba Muhammad ba. Siyama ki bar wannan mutumin banzan mana Siyama. Ki dawo gare ni mijinki. Barin jin gata. Na mota abu da kira laki ɗauko min akwai files da laptop ne na laki ɗauko min barin jirgin Siyama. Gaskiya ga nan ya raina min hankali. O saboda za ka je gurin siya ba za ka iya zo. Shikenan abin da kake so? Ƙwarai abin da nake so kenan Siyama. Simple. Ba ka taɓa samun batu Bello. Kuma wallahi tallahi idan baka daina kira na a waya ba sai na yi blocking ɗinka. Siyama, kada ki blocking ɗina. Domin ko da ma kin yi blocking ɗina, to zan wata hanyar da ta wannan. Kada ma ki fara. Siyama da wani kira ne. Ban wayar. Waya wannan. Waya wannan!